Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Fatan ku yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku dai Abdulmalik Salisu, wanda kuka fi sani da Coach Abdu. Always na magana ne akan Adsvera da sauran sai. Adsvera already mun san da yana da wasu package ne guda biyu. Yanzu akwai new packets. An yi upgrading kun bayyana an ƙara samun promotion akan Adsvera, an ƙara samun Cigaba akan yadda ake ada gani. Yanzu ga flyers na package din guda biyu kamar yadda na faɗa. Wancan tsofaffin package din za a daina yin su, za a dawo wa'annan. Waɗannan kamar yadda kuke gani da tsofaffin package kamar yadda suke barin nuna muku su. Da waɗannan su ne package din kun gani. Gashi nan da ana yin registration a babban package naira 8,000 ka samu welcome bonus gashi nan da sauransu, ga structure din nan dai. A da kenan kun gane waɗannan su ne tsofaffin package. Ga ɗaya small din, wannan shine karami wanda ake register akan naira 5,000. Mutane da yawa suna taimaka comments a channel din nan, suna taimaka magana akan yayin ne ake register. Wani ma ya ce min shi ya gama sanin gaba da Adsvera din amma ya rasa ta yadda zai magana. A da ina yin videos ne saboda student ina amma na ga mutane da yawa suna da interest, shi yasa yanzu na ce bari zan ba abu muhimmanci muga. Yanzu za mu yi magana ne akan waɗancan packets din. Adsvera yana da package ne guda biyu, wanda akwai ashinan free package, akwai kuma lead package. Ana yin registration ne akan naira 12,000 kamar yadda kuke gani. Bacin kayan register da naira 12,000 za a baka welcome bonus na data kun gani. Da za a baka 5 gig, instantly za a baka 5 gig data. Sannan kuma idan misali kana iya yin referral, kana da wasu yan uwa abokai da sauransu, in suka yi register a ƙarƙashin link naka, kana da naira 10,000 kun bayyana kamar yadda kuke gani. Akwai first indirect naira 100, akwai second naira 100. Sannan kuma kullum menene ake yi a Adsvera? Adsvera ana yin aiki ne. Wannan wani kala aiki ne, baya wuce wani zubin kallon bidiyo. Kamar wannan bidiyon da kake kalla, yes wannan bidiyon. Kaga yanzu ka kalle shi ba tare da ka samu komai ba. Amma Adsvera idan aka dora shi ka kalle shi, akalla za ka yi samun naira 2,000 daily kenan. Kullum naira 2,000. Sannan kuma akwai question and answer, wanda tambaya ce za ka amsa da simple and easy, za ka samu naira 200. Sannan kuma idan kana da akwai TikTok engagement, wanda za ka yi bidiyo akan Adsvera, wanda bai wuce 30 seconds zuwa 1 minute ba, za ka samu naira 1,000. Sannan akwai article read, wanda yan rubutu ne za ka karanta, ka samu naira 100. Akwai Adsvera art invite, wanda an ka invite din wani, shi ma za ka samu naira 500. Akwai video creation, wanda an ka creating video, shi ma naira 2,000. Haka dai kun gani. Haka gashi nan features ne masu kyau. Adsvera kuma wannan shine farkon project din mu na arewacin Najeriya kun gani. Wannan shine first project din mu, please ko za ku fahimta. Gashi nan nayi bayani. Sai kuma karamin package, shi kuma shine lead package. Lead package shi kuma ana registration din sa akan naira 8,000 ne kamar yadda kuke gani. Sannan za ka samu welcome bonus na data, za a baka data 2 gig kun gani instantly. Sannan kuma idan ka iya referral, ka gayyaci wani, kana naira 6,500. Sannan akwai first indirect, ma'ana idan ka yi wa wani register, shi ma yawa wani, kana da naira 150. Akwai second, idan shi ma wannan ya yi wa wani, kana da naira 100. Sannan kuma kullum za ka dinga samun naira 1,000 ne gani. A madadin chat da wancan 500 da sauransu dai. Akwai TikTok engagement, shi ma wannan naira 1,000. Akwai question and answer naira 100. Akwai article read, shi ma naira 100. Akwai Adsvera art invite, shi ma naira 500. Akwai video creation 1,000. Haka dai abubuwa ne, features ne masu kyau. Adsvera kuma wannan kamar yadda na faɗa shine project ɗinmu na farko a arewacin Najeriya. Wanda Adsvera din nan kamar yadda kuna bibiyar channel din nan, za ku ga akwai wani zubin na ɗayan posting din video idan na yi withdraw. Bari in shiga muku top A na kun gane ku gani. Ku ga top A na Adsvera. Kamar yadda kuke gani, wannan shine website na Adsvera. Na san mutum zai ce application ne ko kuma menene. Website ne wanda ake registration. Kamar yadda na faɗa yadda ake registration, ana siyan kwafin code ne da wannan kuɗin kun gane. Sannan kuma idan kana kallon bidiyon nan already ka yi registration ne, na san dole kana siyan kwafin code. Already duka shi ma ina sayar da wannan kwafin code din. Kamar yadda kuke gani, top A na wanda ya fi kowa A ne, bari ya buɗe.
So kamar yadda kuke gani, so wannan shine wanda ya fi kowa ne. So akalla ya yi miki naira miliyan 3 da naira 407 da naira 800. Gaba ɗaya Adsvera da fara shi ko wata 2 bane ba har yanzu da fara shi gabaki ɗaya naira miliyan 2. So ga mu wani business ne wanda zaka yi ka samu naira miliyan 3 ma kai. So ga wannan kin update, so na san maybe kun san shi ma. So kin update, so shi ma ya yi miki naira miliyan 2,969,700. So ka gaya min imagine, so ko 2 months ba a yi ba har yanzu. So ga wannan miliyan 2, ga wannan miliyan 2 Coach Adam, so ga wannan miliyan 1,600, wannan miliyan 1, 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 wannan 900, wannan so haka so har na 20 so aka tsaya. So kamar yadda kuke gani, so babu ƙasa da yake da suna, babu ƙasa da naira 670 da gashi. So akalla kwa ya kusa making miliyan. So kamar yadda kuke gani, so Adsvera so gaba ɗaya ba mai wata 2 ba da fara shi gabaki ɗaya. So an samu mutum ya samu naira miliyan 3 gaya mu, kuma imagine da waya ne irin taka, so wadda irin taka ce, so komai da komai, so data iri ɗaya, waya iri ɗaya, so kawai ilimin kake bukata bayyanta. So za mu je wajen page na sign off. So gashi nan sign off. So ko da ka zo misali ka zo like ga domin nan noman na website din gashi nan, in ka zo kai searching a browser ka sa adsvera.ng, so zai bude maka. So amma menene ba za ka taba yin register ba, kuma ba za ka taba samun damar yin registration ba. So kamar yadda na faɗa muku, wannan kudin naka da zaka bayar kofin kudi ne ake siya. So in an siya sai a da wuta registration, kun gane. So coordinator, so kamar yadda kuke gani wannan shine wajen page na sign up. So nan za a sa maka full name naka, nan za a sa username, nan za a sa email, nan za a sa number waya, nan za option ne zaka iya barin sa. So sannan kuma maybe misali zaka iya sa yake da suna, so ba ma zai dole in dai telling ne, so zai shiga ne kawai da kansa, gani. Sai kuma nan zaka zabi kasar ka. So kun gani ba iya Najeriya kadai bane, akwai Ghana, akwai Cameroon, akwai South Africa, akwai Kenya, akwai Ivory Coast, akwai Uganda. So kawai sai mutum ya zaɓi Nigeria. So sai nan wajen kamar yadda kuke gani gashi nan an ce select your package. So za ku gana an ce Adsvera Gain Small, so karamin package, akwai Adsvera Gain Timix. Kafin in yi selecting, ku kalla nan daga package din nan sai password a ka'ida ko. So amma ina zaba za ku ga ya ƙara buɗe min wani abu, so ya ce enter coffin code. So coffin code, kun gani enter coffin code, kun gani. So a nan wajen shine zaka wannan code din, so shine ake siyansa a wajen vendors. So ina ɗaya daga cikin vendor. So shine za a siya, mutum sai a sa, sai a haɗa maka sign up, sai ka je kai login din account ɗinka. So duk wanda na son already ke bibicin din nan, so akwai mutane da yawa din da sai da na ajiye wasu mamba na ga suna ta mina, so da sauransu. So insha Allah duk wanda yake da interest, so yana so yi registration, so zai iya magana. So zan ƙara sa number, ngani zan sa number WhatsApp dina. So kawai sai ka ɗauke ta, ko kuma ka duba description na wannan bidiyon. So zan ajiye wallet dina, so ma na WhatsApp link, wanda shi ma kawai in kai clicking nasa, so kawai zai kaka directly DM dina ne. So za kuma ka iya ɗaukar number normal ka kira, kai mun magana ta WhatsApp walli, kun gani. So ta WhatsApp, so zai fi mun sauki. So wanda yake da interest, so zai iya magana ta number da zan ajiye yanzu. So za ka ganta kan screen, sannan kuma za ka iya taba link so da yake kasan description na wannan bidiyon, gani. So ka duba za ka gani http://.me, so za ka ga number waya ne sauransu. So yanzu nan idan muka yi misali login na account din, so wannan yanayin cikin Adsvera din. So upgrading din da za a yi ma, so site din zai dan caccanza, kun gani. So za a kara masa abubuwa da sauransu dai, so haka dai. So promotion ne aka samu, so an samu ci gaba ne sosai. So kamar yadda kuke gani, so shine nan cikin Adsvera din. So za ku iya gani a dan sauya, so bayan an yi muku registration, kun gani. So zai dan faka kyau, kun gani. So wannan shine banda din da zaka dinga yi, akwai courses, so wanda zaka iya koyar da sana'o'i irin su graphic design, video editing, content creation, web design da sauransu. So kun ga wannan shine wajen live courses, kun gani shi nan. So live courses, so anan ne za a uploading, kun bayyana. So duk wanda yake ya shirya ya ga yana da interest, so zai registration, so zai iya magana ta number da take kan nan.
so ko kuma ka duba description na wannan bidiyon za ka ga link dina, so sai ka yi magana ta nan. So in kuma kana so za ka sai kwafin code ne ma, so za ka yi magana already in ka yi registration, in gani in ka yi registration, so kana so za ka yi wani register za ka sai kwafin code, so za ka yi magana duka dai ka yi magana ta wannan number. So wannan shi ne Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a baki.